mazalimi wajibi ne nasirul mazlumi ne haƙƙin sarauta na gawa ne an cire shi saboda mene bebe wasu an bace ba masani ba jahili ba sarki sunusi sannu baba an cire ka saboda ruba an cire ka saboda ruba kakanka tarihi na duba baki shi saboda laifuka ba dawo gida sarki sanusi kowa da haƙƙi na ayusi kowa da haƙƙi na ayusi na fara cin amaro da sisi na fara cin amaro da sisi da sanin gana ke kiyasi ban yi shi saboda kuskure ba kwankwasiya ce amana ba mu neman mai hiyana jarumai kuta mun zauna kwankwaso jagora nuna bibi maka ba da tsaitsaye ba ya kame kwando gabana zo ka sauke bambana na kwankwasiya ce amana madugu da sani na auna ban bi shi saboda kwabo ba idan batu na ƙididdiga ne dole ne wani zai fiwa ne ko da maki kankane ne masu cewa kirista arne ba su san shari'ar ubangiji ba na san musulmi bai da tsara akwai yahudu akwai nasara sabi'awa ɗauki jera majusu bauta suke wa bera ba su daina ɗumi da shan giya ba masu ƙin muslim yahudu da masu yin shirka da adu in karkamanta sa samudu na so kiristoba da zaidu saɗe duka ba da yin kisa ba latajidanna ina da aya ɗalibai ku yi arku koya ku ce firi tinka su juya komai su san Allah ya shirya ba wai su buge da gardama ba yau happy birthday muke yi ga abba gwamna na yayi ya alkawar ba sauya layi cin amana abba bai bai fente mu da yaudara ba abba sannu a gaida gwamna na jinjina makali da kaina zana sadika ɗalibai na su bi ka ba cin amana ba ka hori da cina kokowa ba na jarraba na ɗauki abba da la'asubu wa la'usabba ya ɗauna siha kaji babba Allah ya sa daidai da dabba zamaninka ba za ki kewaye ba abba sannu a gaida gwamna sai ka je ofis ka zauna tun da kai ƙuri'ar ta nuna Allah tsare ka da cin amana ba ki kakkanu da kewaye ba abba sannu uban marayu ka ci tuta ko a gayu abba kai ɗaya kafi yuyu daure ka sa jama'a ta rayu ba ka ba su abin da sun suɗe ba Deputy Governor Karimi Comrade Abdulsalami Allah rabba ka da pentage ni kai ne kake take kazami ni sai ka saba da sawai ba Deputy Governor na gaske a dole jirgi ya fi keke Deputy dan ne ka take Deputy dan ne ka take zuciya ka bi gwamna yanke kai gwamnati ba da tabari ba zani gwarzo na gaida oga Deputy Governor Ayaga ga zuma mai sa'a ruga wanda duk ya kiyaye tunga bai san da kari jikin zuma ba ya kame kwallo gabana zo ka sauke bambana na kwankwasiya ce amana ni ma dugu da sani na auna banki shi saboda kuko ba ma dugu da sani na auna ban bi shi saboda kuko ba tambarin jam'iyyar mu kwando dawo da baya bashir lado mai san sahara je kajado ina yabawa agogon ruwa dutun da bai cika tauye mintuna ba sarkin aiki agogo kwankwazo da abu kama da hago sarki ba fi shi martaba ba ya ilahi mai iyawa ba mu kyakkyawar cikawa taimakon zaman kushewa gunzuwan mai tambayawa ka nufe mu ba ma yi kuskure ba
yana da kyau jama'a kuwaye ku gane mai baitin gawaye ni ne kanan kanwar tagwaye garin mu kana hanya ta sayi da garin bici bai mil 7 ba idan ka bar bici kalli kibla za ka tadda garin sikala ɗan gari ne har da sola ƙauyen muku sunansa yola ni ko umaru ban yi kansala ba amma a waka zan kwarewa tunda na ji ana yabawa zan wuce mai diddikewa zan tabo mai filfilawa sarkinmu ba zai kime kira ba sarki sunusi malami ne bayan hakan kuma jarumi ne kira muke jama'a ku gane wanda ya zama malami ne ga juhala ba sake hansada ba hasbukum